ni na ce a bani kiɗi a zan waka kamar jan kiɗi sabuwar waka a nazifin nake a bani kiɗi na ce a bani kiɗi ni ne na faɗi su kuma babu naɗi salamu alaikum ayi shiru zance na faɗi da an gida an so gaskiya ta za na faɗi gaskiya dokin karfe a rike akwai daɗi gaskiya kun san take rabu ko babu haɗi na akwai nama to mai zan da siɗi mai zan da siɗi dan bai ba ni kiɗi haɗi da haɗi gano ce da bacin bingiwa dole ne a faɗi gano magarin kallo ne dole ne a faɗi garin sarki sunuse na fi na yi faɗi sadaukin sarki mai ilimi akwai buɗi ma'ana sarkin ma akwai nera akwai taɗi na ce a gaida naɗi shi ma a bashi kiɗi babu haɗi wata yarinya ta yi aurenta hakan na faɗi kuma sun dace da angwanta sun dai da haɗi kafin sa'ati isa kai rigima ta ninka baɗi ta ce ta gida a tana kwambo na rashin mafaɗi kwana na bakwai in mijin shi ma aure ya daɗi amarya sai tangaɗe shi mai haɗo da haɗi kawa ita ce mahaɗi da ɗan makaɗi ya taka rawa ko ba shi kiɗe madandani ya ɗinya a nika a kera maɗiya ashe sanadi in ya raba to akwai raɗaɗiya zaren da ka ɗaure ya tsinke ka fara kaɗiya ku ba ni kiɗi na diye tsauri gaban ku gaɗi zance isa na faɗi na ce ku ba ni kiɗi waka kamar jan kiɗi tana ita yanga wai waccan sai mai kuɗi idan ka ce ka kunta babu kuɗi iza ka faɗi tana ita yawo ba mafaɗi gaban ta gaɗi idan ta ga mai mota za ta ba shi haɗi sannan an rage mata hanya har tana gingaɗi sai mai kuɗi wacce tana taɗi wacce ba za ta faɗi da ƙwambo na ga samaru babu kuɗi suna yaudarar 'yan mata nan da can su daɗi da safe ka gansa a gefen mai waina babu baɗi wannan ya kawo biyar wannan goma a nan su haɗi wani bataro babu asi ballantana ya daɗi ƙarsiyar ku ce da faɗi kayu a daina zubi mata ko bai roɗi masoya na ƙarya ba Allah ana su haɗi suna hira sun haɗa kai a duhu gaban su gaɗi